kai miya ba. Ai ko a yanzu kin yi mana kin biya, wa za ya zo batun yi mana murdiya. Mahassadan ki mun yi musu kurciya, idan daren mu sai mun yi zaman gida. Karhe su ana sai dai su biyo dare. Allah ya kare giwa, antum muna da baiwa, da na kula da kowa, da karrama wa kowa, da jinjina wa kowa, ba ta faɗa da kowa ku faɗa. Jinin da za shi ka ta wuya ya biyo, idin wadar muke dai aka kwaikwayo, idan da babu tsara muka an tayo, an sa'ar mu ta yi mara tabi.